what we have to be unto those who maybe who must talk over for me. Come on me. What to is that the Sakoni na Harka? Wanda, I don't make a way a buyer. Zamukati was happy. What to sing is that the what to Sakona wana adini the hanger to a what to Suburari. The current talk mahadisai na manzan Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kamar yadda na faɗa akwai wasu sukofi da ya kamata a ce wanda yake zai dauki wannan aiki ne isar da sako na harka ya sukunto da su. Farko dai ya kasance wato yana da ilimi. Domin komai ba a yin sa sai da masaniya akan shi abin da ake wato batu akan sa. Na biyu shine ya zamanto mutum yana da hazara ana wayewa na zamani da yadda zai zamanto cewa abun ya tafi yu da zamani. Akwai kuma sufa ta gaba ita ce as-sabr, mutum ya zamanto mai haƙuri da yadda a cikin ayyukanka za ka haɗu wasu matsatsali da kuma ƙalubale, dole ne ka ɗau haƙuri wajen wato wannan aiki da ka ɗaukan ma kanka na wato isar da sako na harka. Akwai kuma abinda ake cewa tahammulu mashaqqa, ma'ana ɗaukan dukkanin wasu tsanance-tsanance da duk wasu abubuwa da za ka iya fuskanta shi ma a wannan aiki naka. Sannan kuma akwai tasarifin lokaci, akwai ma'ana tafiyar lokaci na yadda zai zamanto cewa ko rubutu ka ɗauka za ka ga cewa ka ɗauki wani tsawon lokaci kana yi kafin ka wato kammala. Daga ciki akwai ƙalubale da yake wato a fuskanta na yadda za a samu a cikin wato harka, wasu da suke wajen harka wato suna yi ma harka jafa'i da abin da ya kama da wannan. Dole ne ɗan intanet ya zama mai difa'i, mai kare ma harka wasu irin abubuwa wato da ake jifanta da shi. Za mu ga cewa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana raye, akwai sahabinsa Hassan bin Sabit shi a ɓangaren waƙayi. Mun ga irin gudunmawar da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayin da makiya wato suka wato aibanta addinin musulunci ko kuma da'awar shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mun ga irin wato tsayuwar daka da shi Hassan bin Sabit take yi wajen ganin ya kare wannan da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Banda wannan ya akwai abin da muke ta himayatul mujtami'i min al-isha'at wal akadhib, wato dole ne dan harka kuma wanda yake da wannan nauyi a kansa na isar da sako na harka ya zamanto yana da kariya da zai ba ma wato ita haɗuwa ta ƴan uwa yayin da aka jefa wani abu a cikin harka. To kai anaka ɓangaren kana da masaniya akan abin ya za ka warware wannan al'amari ɗin, to shine sai ka yi rubutu ka saki. Kuma idan ƙarairaki ne ma aka yi sai zamanto cewa ka yi rubutu a ka kano fito da abin fili a yanda yake a hakikaninsa. Wanda suke yin irin waɗannan isha'at ɗin da kuma al-akadhib wato allati la hadafu laha siwa at-tadlil, ba su da wani dalili na yin hakan kawai sai dan su zamanto cewa sun kawo bata ko kuma dalilin fitowar wani a cikin wato ma'ana wani ya fituna a cikin harka. Sai kai kokari kaga cewa ka fito da bayani ne yanda zai zamanto cewa an fuskanci abin da yake na haƙiƙa. Li'anna al-afrad al-mutatami'i haythu tanṭiqu ila min afradi la yahammuhum siwa tasarib al-mustami'at, wato ta yadda zai zamanto cewa wasu ɗaiɗaiku a cikin al'umma ba komai ya dame su ba sai dai ganin cewa an yi amfani da su wajen rushewar wato haɗuwa ko dunƙulewa ta al'umma.
irin waɗannan idan suka fito to kalubale ne ku marubuta akan ku to ku yi bayani ma'ana sai yadda mutane za su fanci abin da yake na hakika sannan kuma kama yashamul juhala fi nashriha wa zar'iha bainan nas kamar yadda waɗanda marasa ilimi ma'ana su ne waɗanda suke ba su da masaniya su ne wanda ake ce ma jahilai su kokarin su har kullun shine isar da wato banna ko kuma su tusa wani ra'ayi a cikin zukatan mutane ku masana a wannan bangare sai ku fito ku kalubanci abin ku fito da abin a matsayin yadda yake a hakika amma za ka ga waɗanda suke da masaniya a kan wato wannan aiki na internet za su tsayu tsayin daka bai ke kona ha za su tsaye da wannan abin ta yadda zai zamanto cewa sun kawo abin madakata ya zo ƙarshe hakan bai sa ya zamanto cewa an samu wani wato baraka ba sannan kuma akwai gudunmawa da za ku bada na yadda waɗanda suke da masaniya a kan shi wannan kafa ta sadarwa to akwai abubuwa da zamani ya zo da su wasu ba su san shi ba to wannan su wanda suke da masaniya a ka sai su taimaka ma waɗanda suke ba su da wannan ilimi ɗin kamar irin wannan haɗuwa da aka yi ya zamanto cewa an sa lokaci an ba su wato ilimi a kan wannan aiki ɗin sawa'un a kanu sigaran am kibaran shin sun kasance waɗanda za a ba ma ilimin yara ne ko kuma manya ne na maza da mata ban gajiya da samu wanda samu halatta wannan taro mai albarka Allah ubangiji ya kuma da kowa gidansa lafiya Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu ya kuma ƙara mana haɗin kai a tsakanin mu Allah kuma bai wa jagoran mu lafiya. Allah ka tabbatar da kuma da kowa gidansa lafiya. Bi haƙin Muhammadin wa alihi Muhammad. Allah